muku website ne wacce na gani shi ta burge ni sosai saboda features da take cikin shi da siya da siyarwar da yake a ciki da farashi mai rahusa. Gaskiya ya burge ni sosai, shine nace bari na yi video tutorial akan shi domin nuna muku yan uwa kowa ya amfana da shi. Kafin nan ina roƙon ku wanda bai danna mana alamar subscribe ba ya danna subscribe, ya liking, ya share, ya danna alamar ƙararrawa domin daga zarar mun saki sabon video a sanar da shi kai tsaye. Nagode. Bayan nan shi wannan website din ne zan dan ƙarin bayani dai kaza kan shi dai ba dai cika ko da surutu ba. Shi dai website ne wacce kamar misali dai akwai AliExpress, kun san shi ma e-commerce website ne kamar Jumia da dai sauransu dai duk. To wannan ma dai dan ƙasa ne ya creating nashi, kuma naga ya kamata a ce mun taimaka ƙasan mun yi video akan ta domin mu taimaki ƙasan mu ma dukan mu. Amma kafin nan kai sai kai mu shiga cikin bidiyon ba sai na cika ku da surutu ba. Ku ga yadda za ka yi creating account a matsayin customer, kuma yadda za ka yi kai creating account as a vendor wanda za ka na kai ma siya da siyarwa na kayanka ba tare da ka sha wahala ba. Kai tsaye dai bari mu shiga cikin browser mu kamar haka. Za ka shiga da ko da Chrome ko Opera Mini ko wanne duk browser da kake da shi. Amma mun zabi Chrome, bari mu bude new tab kamar haka. Link din zan bar muku shi a description da wannan bidiyon ko kuma a gurin comment na farko za ka samu link din. Bari rubuta link din yadda kuke gani, gashi na ma link ya fito min mykasu.alishell.com. wannan shine link na site din, kawai kai tsaye sai kai enter. daga zaran site din ya gama buduwa ma kawai za ka fara ganin features ne na site din da wasu dan bayanai da sauransu dai, wasu abubuwa da yawa da yake kan site din da abubuwan da ke saidawa site din, duk dai abin da kake gani a cikin farashi mai sauki. Kuma kai tsaye kana yin order za ka ma kayanka duk inda kake, in har kana cin ƙasa Najeriya ne duk inda kake kawai za ka ma kayanka kai tsaye Allah yadda. Amma kafin nan bari mu nuna mu kawai abin da ya kawo mu nan kai tsaye. Idan mu muna so mu creating na account ne first before mu zo mu creating as a vendor. First bari mu creating na account, mu zama muna da account da su kenan, account da mykasu. Za ka zo ka danna nan gurin, wannan gurin da ku gana zana shi ba lalle bane dai ku gani mai kyau. In ka danna shi nan gurin kai tsaye zai ga ka nan gurin, sai mu zo mu register. A gurin registered sai mu sa email address namu da password namu sai mu register. Firstly abinda zamu yi, za mu sa email address ne wadda muke da shi. Bari mu sa email address namu. Bayan na gama sa email address namu zan sa passport dina shi ma kamar haka, amma zan dan tsayar sai bayan na gama sa passport dina kamar haka sai mu zo mu danna register din nan. To bayan mun gama register account namu ya riga ya creating kenan, sai mu saving account namu. To a nan gurin kuma za a yi wani ɗan sete-sete ne da wasu bayanan mu, payment method details namu, duk dai abin da ya kamata. Yanzu shine za mu fara kai tsaye. Yanzu dai a gaskiya gurin creating account as a vendor sai next video mu, but amma yanzu mun gama creating account as a customer. Haka za mu yi zuwa mu duba product na site din, kuma za mu yi order a cikin farashi mai sauki, kuma kai tsaye muka yi order duk inda muke so kayan mu zai zo. Kamar misali bari mu gwada order iWatch, wannan Apple Watch. Ga Apple Watch ne, agogo ne dai gashi nan dai
kamansa. Gashi agogo dai mai kyau iWatch, kuma kowa dai ya san iWatch. To gashi dai suna sayar da shi, an sayar da shi 20,000 a kasuwa, sun mai za su sayar maka da shi akan 15,000. Ga dai dan bayani akan iWatch da sauransu dai kawai yadda ya maka. Idan ma dai da wani dan korafin ka zaka zo ka dar musu preview a nan gurin da sauransu. Gaskiya ni dai features site din ya burge ni, shin can ya bar dan video domin na dan nuna jama'a shi ma cikin site din yadda yake da sauransu. Wadda ma ku bi mu a cikin next video mu na gaba, za mu nuna muku yadda za ka creating as in a vendor. Bayan haka kuma za mu nuna muku abubuwa da yawa da ya shafi wannan site din. E-commerce website ne wacce dai za ta mana amfani sosai gaskiya, za ta taimaka 'yan kasuwanmu da ma 'yan zaman gida da sauransu. Kuma misali a ce ma kana sayar da kayayyaki, wasu shaddodinka kan nan a gida kan nan, za ka ga shi site nan za ka creating site naka, kai maka creating web page naka cikin site din, kai maka sassaka kayayyakinka. Idan mutum ya order za ka kai mashi kanshi kai tsaye ya biya ka. Idan gaskiya yanzu haka ma ana update sosai a site din, an gama dan gyara da sauransu. Za ku ga site din gaskiya ta zo na yanzu ma haka dai ana kan shirye-shirye na san site din nan gaskiya tana da kyau. A fannin ina roƙonku da ku danna mun alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa da zarar na saki sabon bidiyo a zo kai tsaye. Kafin nan kuma na gode, ya kamata kuma ku yi creating na account akan MyKasu domin kuma ku zama 'yan kasuwa. Allah ya ba mu sa. Na gode.